kama hackers na Facebook account nasa ko kuma barawan Facebook account nasa. To dan ganin wannan sirrin ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon ka idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV ka taimaka ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all. Hakan shine zai ba dama da zar mun sake bidiyo sabo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like kai hiya ga sauran mutane su ma su gane su amfana. To dan ganin wannan sirrin ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Da farko dai mutun zai je nemo Facebook nahi ko normal ko Facebook mai suna Facebook duk wanda dai kake amfani da shi in ka je ka shiga kamar haka bayan ka shiga cikin Facebook zaka je can sama akwai wani like guda uku wannan like guda uku zaka je ka danna sai ka tafi can kasa akwai setting and privacy zaka nemo setting and privacy bayan ka shiga cikin setting and privacy zaka zo kasa kasan zaka ga wani yajin da aka sa setting bayan ka samu wannan setting yawa akwai wurin da aka sa passport and security wannan passport and security zaka nema sai ka shiga idan ka shiga zai kama zai ce ma passport and security recommend check in, your important security setting nan kuma where you are logging in nan shi zamu zaba where you are logging in zamu duba mu gani zaka danna wajen see all ga wajen da aka sa see all to zaka danna wajen see all domin ka gani gaba ɗaya me wanne mene yayi login din account ɗinka gaba ɗaya to ga nan zaka ganin Infinix Smart ga nan Abuja Nigeria ana nufin cewa na wannan ne ko kuma ka zo Infinix ga nan kasa ma Abuja Nigeria amma shi ya sauka wannan ka gani shine wanda yasa activated now shine wanda nake kai yanzu amma shi kuma wanda yasa 46 minutes ago wannan ya sauka nufin 46 minutes ago but yana nufin cewa wannan ba ni dai kenan nake amfani da wannan Facebook din ba akwai wanda yake amfani da shi to in kana so ka kawo da wanda yake amfani da shi ka gana cikin sauki ka kama wanda yake amfani da account ɗinka ba tare da sanin ka ba ko kuma wanda yake kokarin yin hacking din account ɗinka to sai ka zo ka danna waɗansu like guda uku a nan sama ga sunan wannan like guda uku bayan ka danna su zai kama wannan wajen zai ce ma lockout wannan lockout din shi zaka danna wajen da ya kama lockout din nan nan kasa kasa wajen lockout in kuka duba za ku gani ga an kai ga cikin wajen lockout sai ka duba wajen da aka sa gashi nan lockout all season session gashi nan sai ka sa lockout yawa gashi nan cikin sauki dai yanzu ka goge gashi nan ya dawo cikin sauki yanzu ka goge barawo na Facebook naka account naka ka goge in kana da bukata zaka yi ganin ka canza password domin karaya ƙara ganin domin ko da ya kokarin sa password ɗinka na baya wanda ya nema ya sa ka canza password zaka sa nan password ɗinka da kake amfani da shi da nan kuma ka sa sabon passport nan kuma ka ƙara sa sabon passport ɗin da kake so ka yi amfani da shi sai ka sa save to change zaka sa save to change nan wajen sai ka canja password naka to shikenan successfully kai nasara ka wace Facebook ɗinka daga hannun hackers kada ka manta dai da alamar subscribe liking here ƙararrawa ka danna all domin shine zai bada dama da zarar mun soke